What? Kina haife baby a da wata Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wani abu ne yake bani mamaki. Kankara kaf da abin duniya. Mangwal faya mai suna. Wai a ce bai yi wa tuwo suna ba. Tuwo? Aikin banza. Ya mai suna mana. Kai baka ji bane an yi ma tuwo suna. Sunan shi tuwos. Ne? Tuwos. I don't want peace. I want problems always. To, kana da 50 mu sha gari? Wallahi akwai wata naira. Kash, an samu matsala. Tun shekaran jiya na kashe ta. Jesus. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Mutane su zo su zauna su dai su nema ba za su fita bai dai su zo su zauna kawai. Wancan ya wuce ya kalle shi, wancan ta wuce ta kalle shi.